Ça, c'est le quai d'embarquement. Donc, vous voyez, ce sont les gouvernements qui sont en train d'être embarqués. Donc, qui vont vers le Nigeria. Muna da dabbobi wanda duk an sani cikin karkaran nan ba a himu dabba ba a himu dadin nama ba donc wannan abin yasa nake da guni zan kawo ta wani company na hudda nama Amin sarkin kawo. Allah ta miƙe. Amin sarkin kawo. Amin ya raba. Amin ya girka wani abu wanda zai zama alheri ga damagaran kuma an je can gaba ga ƙasa sai muna goyon bayan shi ruwan Allah ya yi za mu ta wurin wasa wannan wasa lalle kun gaji hawan ƙaho yadda nake so da ku a yi ladabi a shi ya shanu a hankali haka muke fata ko wani ba mu fatan ko kwarsa ne ko targaɗe ko mu fatan ɗan bahaushe ne.